Usman. Ya zubillahi. Usman. Ba kai nake magana ba? Ko ba da kai nake ba? Haba baba, ni suna na Dagu. Ya zubillahi. Su wane suna ne wannan? Ba ma wannan ba. Ka iya sanin diddilin dadewa fa zaka mutu kamar duniya. Kai tsoron Allah. Ba ma wannan ba Usman. Ka iya tunani ne talaka ne ban da kowa fa duniyan daga Allah sai manzansa. Ba ma wannan ba yayin da kake bi kowa ya san babansa a ganin ba karamin attajiri bane ko da wani abu yayi ba wani jami'an tsaro zai iya zo ya kama shi a kasar nan amma kai fa sha dan talaka ne kai dan talaka fa na samu labarin kun kashe yarinya Alhaji Dallami ina da umarce ka bar garin nan da wuri na gaya maka ka je wata can uwa duniya ka je kai zaman ka wala Allah mu hadu wala Allah mu sake haduwa da kai sai da salamu abin da zan ga maka kenan gaskiya baba ba abin da zai sa in bar garin nan ina ma tsoron su kenan na zama ma zabo kenan kaga ma oga Sadam ne yake kira na hello inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yanzu ka tafi kenan Allah ka shirya mana zuri'a dan albarka annabi da alqur'ani Dagu oga lalle ka cika nan halar na gode ma oga an samu matsala fa murya sosai an samu wani munafiki ya je ya gaya ma babanmu wannan yarinyar gidan Alhaji Dallami da muka dan mata iya ne shine fa aka je aka gaya mai ka ji abin da yake faruwa fa oga Dagu ba shi bane ba wannan wallahi shi ne bubi Mene muku dan Allah ku yi hakuri mene muku dan Allah ku yi hakuri ne na muku kamar shiru ba kai ne munafiki na ba kaje ka gaya ma mahaifina abin da na aikata yanne ku kai da shi jago an gama oga wallahi mu ma Alhaji ba mu sani ba amma ka tambayi wannan bawan Allah saboda shi ya taimaka ya kawo su jato da ma kai daga kawo su wallahi Alhaji na gan su a mudis gadi ne ita ta yanke jiki ya rataye kanshi ita ta yanke jiki ta faɗi ne na taimaka na kawo su garin asibiti ta ba alamun duka jikinsu ko wani rauni ko kaɗan Alhaji ba wani alaman duka a jikinsu amma da ba don wannan bawan Allah ya yi sauri ya kawo ta bada ta haɗe zu ta gode ba komai Alhaji ai wannan yi wa kai ne amma dakta ya jikin a kan fa a fan jikin shi da sauki inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un lafiya
Farida. Haba Farida, wai me ke faruwa da ke ne ka? Kina lura da fashion kin bangaro kasa kin basa sa. Mallu, ka san me nake so da kai? Ka gan patient ɗin da yake suke sama? Shine mutsafina, shine muradin raina, cikan burina, kuma wanda nake gani a mafarkina. Sorry, I don't have to